Kama ci ngangai. La ka wani kunya. Allah sarki. Kai san waje na da ke bisa ka ji ba na ji komai lalashi wallahi. Ka lafiya kullu wallahi. Yariya mai kyau. Sani wo. Ina son mu kyar bushe. Galati ban mafarauta na bufure Musa. Ta ware ku da wurin mu. Allah ji kan malam nara. Amma Allah ji kai shi da. Ka Musa buki. Ka Musa ta zo. Musa Galati ma ta zo buki mu za ta ringa haka da kudi. Dala tana haka. Kana mun zama yan gari. Ai Musa da Ni zaka lalashi din. Wallahi na rasi din Allah sika faru da nan kai. Ka kai lalashi da ni ne. Ya ga mai kyau. Ka zo ya gina wuri kaza. Wani da ka gansi. Di cutan coronavirus kana yi mama da shi. Ki kali kan shi na zuda ruwa shine ne da wannan ciwo. Kariya yayi. Kariya ba da ke da kaba da. Ki The kali. whole this time when una dey see for there, when una see for this town. Ni Oscar da kaga na fi kowa lafiya. Sister, see my headache. Ina zuda ruwa kan shi. Kin ga ruwa jikina? Ku da ka ta ku ji. Wannan cuta fa kowa kun da shi. Wallahi ba za ku zo ku samu wannan ciwon ba ni ba zan tsaya ba. Kaga kai kaza. Laki da ni. Ni zaka iske shi da ni zaka lalashi an bada Oscar benza ne. Ke mu na bukane Allah shi ne ba Allah ta sine ne ke. Kai na rasi da Allah zai nuna da ke wani Oscar ba banza ba. Ni like wo. Me to alaka. Me like wo. I no go fit. E ma jale wo. Gari an kawo. E ma problem wo. Kai du bebe shi da zaka na rasi. Kashi sani wo. Kashi sani wo. E ma mi o. Saka lalashe ni wurin da zaka nema aure da ni shine zaka zo kai dungume be shi. Coronavirus. H2 Oscar TV. Happiness, Farin ciki, gladness, annashuwa, joyful, jin daɗi, educating, ilmantarwa and awareness da kuma faɗakarwa. is our concentration. Su muka sa a gaba. H2 Oscar TV. Subscribe our channels for more our videos. Ku nemi channel ɗinmu don samun ayyukanmu.